To ka taɓo ni in ne yake mun ƙaiƙayi abokina ne farauta an fara ma da bannan tarayya Abuja kenan ko Abuja na kaɗa tagara ko da ma Abuja kawai zan tsaya saboda lissafin a Abuja yake lalle jama'a ta masoya maza da mata yara da manya na Abuja da kewaye gefe da tsakiya lalle wannan karan Abala Ojo zan bayyana lalle zan to zamani tiyata saboda fafata wasan sallah ranar 2 ga sallah 3 ga sallah saboda haka lalle in dai ka zo ranar 2 ga sallah Allah yadda sai ka dawo ranar 3 ga sallah mu haɗe da ku sai kuma akwai jama'a ta yan aji 6 yan classes da turanci kenan in dai ku tawo mun haɗe da ku a zamani tiyata ba ni ba zan zo kungiyar masu farar lafiya su mana jama'a ta kai rayuwa ba dula ina ba za ka je ba ni zan je ke dalla gwaldin dalla ke cin amana ce kin gane to amma ke yaushe zaki je ni 4 ga sallah zan je 4 ga gaskiya sallah. zan je 4 ga sallah ne to kaji kai tsoron ka take sai ka wuri kafin ta ƙara sake ita ta san karan ba daɗi Allah ni da budurwa gwara dula ɗe gwaldin ke kin sani wata budurwan ba yan aji shi da duk yan dula ne jama'a ta na fita da ki kyar ka ki cin amana ce kai idan za ku iya daidaita ku haɗe A ni za mu haɗe ba na to fita shikenan to ke kuma yaushe zaki je ki gaishe su to ni gaskiya ina so in je 4 ga wata saboda ni ma ina so in ba su mamaki bayan mamakin da Ojo zai ba su a wannan gidan ni ma ina so in je in nuna tawo bajinta to shi ya ce yan dula yan aji da shi yake so su tarbe shi da naman sallah ke kuma suwa za su tarbe ki gaba ɗaya mutane cinye duke nan ni kowa da kowa ina so ya tarbe ni a gidan ƙarya kike dalla yan aji shi da ne na kowa ma ai ni ma na ne wai ka dan ware kin gane duk inda aka ce wannan fa iya ne to za a samu in ne kin gane kowa na ne amma aji shi dan akwai wata specific alaka su ne yan su kungiya ne tawa saboda haka kawai noma ma haɗe da kuma suwa ita ta zo ranar 4 ga sallah ni kuma zan zo 2 ga sallah 3 ga sallah to wasan sallah dai akwai hidima kala kala sai a biyo mu a sha kallo yanda ya kamata sai ka za ce saboda haka abale inda rabbana saboda haka abale inda rabbana ba wala Ma- wala